Jama'a barkanmu da zuwa Sauda Online TV. Kada a manta a danna mana subscribe da like da share domin ci gaba da samun videos namu kai tsaye da zarar mun daura. A yau za mu gwada muku yadda za ku je ku yi minting na Avive profile ɗinku cikin sauki a takaice kenan ɗaya bayan ɗaya. So kar ku banta, duk wanda bai samu gas fee ba zai iya magana a comment section, za a ajiye WhatsApp group ɗina. So hanya guda biyu za ku yi amfani da shi. Na farko, kuna iya zuwa Telegram group ɗinsu na Avive discussion, ku ɗauko link ɗin ku yi copy kamar yadda kuke gani, ko kuma ku shiga asalin ainihin wato karkashin comment section na wannan bidiyo da nake yi, sai ku shiga sai ku latsa wannan link ɗin na Avive profile inda na ajiye. Bayan kun latsa zai kai ku Chrome browser ɗinku, sai ku ƙara latsawa ya ƙara kai ku Chrome browser ɗinku, ku bar shi har sai ya buɗe. Masha Allah, yanzu ya buɗe. Sai ku latsa wannan gurin inda avive.world ɗin nan yake. Idan kun taɓa wannan gurin zai buɗe, sai ku danna copy Avive profile, sai ku danna kan copy ɗin nan. Bayan kun yi copy, sai ku dawo ku shiga ainihin MetaMask ɗinku. Bayan kun dawo kun shiga MetaMask ɗinku ya buɗe, sai ku shiga wajen browser ɗinku na MetaMask. Ga ta nan zan latsa ta. Masha Allah, sai ku shiga wajen browser ɗin nan. Kuna shiga ku bari ta buɗe. Bayan ta gama buɗewa sai ku shiga wajen search or type URL ɗin nan. Bayan kun shiga wannan gurin sai ku yi pasting na wancan link ɗin da kuka ɗauka a Telegram ko kuma a ƙasan comment section na wannan bidiyo ɗin. Bayan kun yi pasting sai ku shiga enter ɗin nan. So idan kun shiga enter sai ku bari ta buɗe, ta gama booting. So har ya kai ku website ɗin. Ga ta nan yanzu mun shigo cikin website ɗin. Sai ku danna, ga can login ga kuma sign in, sai ku danna wajen sign in nan. Bayan kun danna sign in, sai tambaye ku sa email ɗinku wanda kuka yi register da shi. Sai ku sa email ɗinku, sai ku danna mene, sai ku taɓa send OTP. Bayan kun danna send OTP, sai ku yi minimizing, ku koma ainihin Gmail account ɗinku domin ku ɗauka wannan OTP ɗin. Bayan kun dawo Gmail account ɗinku sai ku yi refreshing ɗinta. Masha Allah, ga nan OTP ɗin mun yi copy successful. Sai mu sake minimizing, mu dawo ainihin MetaMask ɗinmu, mu kama buɗewa, mu jira ta gama buɗewa domin mu yi pasting na wannan OTP da muka ɗauko. Masha Allah, sai mu yi pasting na wannan OTP ɗin a nan gurin, sai mu danna submit. Bayan mun danna submit, sai mu sake, zai kawo mu nan gurin, sai mu danna connect wallet. Bayan mun danna connect wallet, sai mu danna MetaMask ɗin nan, sai mu danna MetaMask. Bayan mun danna connect, sai mu danna connect kuma still zai sake tambaye mu yi connecting na MetaMask ɗinmu na account ɗinmu afwan. Sai mu sake connecting na account ɗinmu, account 1 connected and active. Shikenan, nan sai mu sa username ɗinmu ko kuma nickname ɗinmu na Avive ɗinmu, wanda jiya na gwada mana yadda za mu yi. So a nan za mu yi inserting na nickname ɗinmu ko username ɗinmu na Avive. So nan mun sa nickname ɗinmu, sai mu danna mint. Bayan mun danna mint, sai mu yi sign in. Ga ta nan. Bayan mun danna sign in, zai kai mu mataki na gaba, mu jira shi. Zai tabo, zai taso yanzu nan. Masha Allah, gashi nan ya taso. ETH kaza kaza. Sai mu dan scrolling ƙasa kaɗan, inda nan za mu yi confirm na transaction ɗin. Sai mu danna confirm transaction. Madalla. Bayan mun danna confirm, sai mu bar shi har sai ya gama. Transaction submitted. Masha Allah, we are almost there in the process. Kaza share to create profile. Kana iya zuwa ka share ɗinsa a Twitter ɗinka idan ka ga dama. Yanzu amma wannan zai ɗan ɗauke mu lokaci, so zan yi cutting ɗinsa ba sai mun shiga can ciki ba. Kun ga wannan tambarin Twitter ne wanda ya koma X yanzu. So bayan mun je mun dawo mun shiga MetaMask. Gashi nan sai mu zai ce muna create or edit your profile. Sai mu danna create or edit your profile. Bayan mun clicking akai, zai kai wa mataki na gaba kamar yadda kuke gani. Mu jira ya gama buɗewa. So yauwa, gashi nan mun buɗe NFT gallery. Wannan hoton ya ƙi fitowa saboda network ɗin is not that much. Sai a can sama sai mu shiga login.
gashi nan ishat 24 username kenan, ga kuma wajen login. Sai mu danna login din nan a sama. Bayan mu danna login, masha Allah, nan gurin za mu karasa account din mu wanda muka yi register Avive da shi, email account namu. Bayan mun shigar da email account namu, sai mu sake sending na OTP a karo na biyu. Sai mu yi minimizing, mu koma Gmail account din mu ɗauko wannan OTP din. Madalla, gashi mun shigo Gmail account namu. Sai mu sake refreshing domin mu ɗauko wannan OTP din a karo na biyu. So gashi nan yanzu mun shiga mun ɗauko OTP din a cikin Gmail account din mu. Sai mu danna copy. Bayan mun yi copy, sai mu sake minimizing. Bayan mun sake minimizing, sai mu zo mu yi pasting a nan gurin da suka tambaye mu. Mun saving, sai mu danna submit. Bayan mun yi submitting, sai mu sake, zai kawo mu nan, sai mu danna connect wallet, ga ta nan a sama. Nan zai kawo mu, sai mu danna connect wallet. Sai mu taɓa kan metamask din nan. Mu dan jira shi kaɗan, yawwa, mu taɓa kan metamask. Bayan mun latsa kan metamask, sai mu jira shi, yana kan booting kenan. Gashi nan ya ƙara bayyana, sai mu ƙara latsa metamask a ƙasa a karo na biyu. Yawwa, zai ƙara buɗewa. Mu sake shiga metamask. Haka dai za a bi abun step by step, insha Allah, bai da wani wahala. So yanzu muna jira saboda ya kai wa mataki na gaba. So gashi nan, congratulations, mint successful. Sai mu sake danna create wannan, sai mu sake danna connect. Bayan mun danna create NFT or profile, mu danna connect. Bayan mun yi connecting, nan gurin ga nan claim 10 point. Da za mu yi claim ne 10 point. Ga social media account ɗinka duka za ka gansu a nan guri, amma network ɗin bai da wani ƙarfi. So kawai za mu je mu yi claiming na wannan 10 point da suke bayarwa, wanda kusan shine mataki na ƙarshe. Sai mu danna claim, zai kawo mataki na gaba, wanda shi ma ba mamaki. Sai claim 10 point, gashi nan claim 10 point. Yawwa, gashi nan just once. Already ai da muna cikin metamask ne, kawai just once din nan za mu danna. Sai mu ƙara shiga cikin metamask, ya ƙara buɗe mana metamask din mu domin mu yi execute na transaction. Kusan wannan shine na ƙarshe kenan, ina gani. So muna jira domin ya ba mu dama mu execute na transaction. Gashi nan ya ce mu yi sign in, kuma mu ƙara danna. Mun yi sign in, shikenan ga 10 point sun ba mu, ga ta can a sama successful. So wannan shine yadda za ku yi minti na profile ɗinku. Mun gama lahiya lau. So abin da ya rage yanzu, saura kuma next task da za mu yi, guda biyu ya saura mana yanzu kenan. So yanzu wannan shi a takaice. Muna fata alkhairi. Ku danna wannan subscribe da like. Na gode.